yau gana a gidan Alhaji Bello Abdullahi Bodejo, shugaban Fulanin duniya ba ka masa a Najeriya, ba ma Najeriya ba, a kaf Afirka ban ga masa ba, kuma shi ne ambasado na jihar na yamma sunan kasar nan na kasar Ghana, gaba ɗaya babu kamasa. Bodejo ya bi da aikinsa, yana tafiya yadda ya kamata daidai, yana baɗe su da ƙura makiya ba kasan shi Bodejo inda Allah ya taimake shi, na farko ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bi iyaye. To tun da ya bi wannan to kowa fa baɗe shi zai dinga yi. Baka ji sunansa ba? Bodejo. To baɗe su zai dinga yi. Me ta Allah ba, ubangiji Allah ya ƙara dafa masa, ubangiji Allah ya ƙara shiga lamuransa, ya daɗa kare shi daga shirin duk wani ɗan iska. Ka san ka rike abokun nan, ka rike Allah, ka rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi iyaye, ko kuma mutum ko jan kan wasu yake a ƙasa yana gogan, wallahi dai ya rabu da kai. Me ta Allah ba daga nan ba, lami da ba fulfulje. Kai la ilaha illallah, kai mutumin nan ai ubangiji Allah ya ƙara shiga lamuransa, Allah ya ƙara taimaka mu je cikin sha AC na gani.